ranar yanka wannan dabba ta layya kuma shine ranar sallah babba. Ba a yankawa sai ainihin an sauko idi. To idan aka ce saukar idi shine ana nufin idin da kai ya shafe ka. Kamar yanzu a Zaria nan wasu masallatai suna sallar idi karfe 8 a daidai lokacin da wasu suke yi karfe 9 a daidai lokacin da wasu suke yi 9:30. Idan har idin da kai kaje ya zama limamin ya sauka daga idin ya kuma yanka hadayar shi ko layyar shi, in ba shi da hali sai ya miƙe sanar da jama'a cewa Allah bai hore mishi ba, dan haka jama'a sai su je su yanka. To babu laifi, kan ka dawo gida sai ka zo ka yanka.